Me zanen tafin hannunka ke faɗi game da ƙaddarar rayuwarka? Zanen rayuwa dogo mai zurfi a hannun mutum yana nuni ne da ƙoshin lafiya da ƙarfin jiki da karsashi. Zanen rayuwa gajere mai zurfi yana nuni ne da jarumta da tsallake ƙalubale da yawa a rayuwa. Zanen rayuwa ɗaya ne daga cikin manyan zane guda 5 da ke cikin tafin hannun ɗan adam, wanda masana ilimin tafin hannu ke karantawa, wanda ya zagaye babbar yatsa. Zanen rayuwa yana ɗauke ne da bayanai game da manya-manyan al'amura waɗanda suke faruwa a rayuwar ɗan adam, kuma kowane mutum yana ɗauke da tasa irin zanen kuma ta musamman. Yanayin zanen zai iya ba da labarin lafiya da ƙarfin jikin mutum tsawon rayuwarsa. In tsarin zanen da na kawo ba su daidai da irin naka ba, to karka damu, abin da kawai za ka yi shine ka yi following ɗina, sannan ka yi like ɗin wannan bidiyon. Zan zo maka da zanen rayuwa daban-daban da abubuwan da suke nufi da kuma karatuka akan sauran zanen tafin hannu, kamar su zanen kai, zanen zuciya, zanen ƙaddara, zanen aure, zanen tafiya, zanen arziki, zanen lafiya da dai sauransu. Pass on.